ga jarumi babban jarumi kai ne jarumi mai acting din zamani jarumai mata sun fi son fim da kai Aisha Tsariya ta fi son fim da kai Hadiza Gaban ita ma ta fi son fim da kai Nafisa Abdullahi ta fi son fim da kai ga Fatiwa Sha ta fi son fim da kai ga Halima Atete ta fi son fim da kai Rahman Sadauma ta fi son fim da kai Maryam Yahaya ita ma ta fi son fim da kai ga Amal ita ma ta ce ta fi son fim da kai Jamila Dan Gudu ita ma ta ce ta fi son fim da kai ga jarumi babban jarumi kai ne jarumi mai acting din zamani Al-Amin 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 babban jarumi